anya yau garin nan ma da labari kuwa ni na ga gaba ɗaya ba wanda ya wucewa ne ko sun gane ana kwace He shot you! na bana da ga yawa ga wani yaro nan zuwa Kai, wannan da uwar kai. kawo wani Allah kawo kai sake mana kai sake mana kai ga dai Sake mana Allah. Za ka sake ba ana ma magana kana ji. kai kawo ta ba za ka kawo ta bane Allah kawo ta Allah ya sa Allah dauka ba za ka kawo bane kaga ana samun irin wannan ai ba za mu bar hanyar nan ba kai ka ganta har da wani kwalliya kai kira uba bugun yayi babban waya ai ta riga ta shigo folder na yawwa kuma kaman yawwa babban rawa ce a hannun shi kai a wayan nan masu kai Dan jira na minti. a wata ma wata Allah ba za ka kawo ta ba ne kawo ta mana Allah ka yau ni wata ma wasa ake ma wasa da ma ake ma wasa ake ma